Hey! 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 Ya garin ne? Ai yau ma an samu wata gararuma ne ke biya ma. Na yi kalle da yakin gaya ma san fauri ya ce ne kawai ka yawo ya wajen kama. Kai. Yanzu wannan me abin nan ɗinta? Ka sani da ku ba Fauri kawai kaman 30 ne. Ne? Ba wannan ko kasuwa ba ta kai haka ba. Me kaje nufi? 5,000. Kai ne gida ba. Ka ji wallahi ko can mazaje nawa ya siya. Kai 12,000 in ba waje na kuwa inda kuke ku sirri da wannan wani fiye da 5,000. Kai ma barawo ne kai mu iyayen ka. Lalle. Tunda mu kasada muke yi fuzga muke yi mu yo nan da ita ko ba haka ba. Zan ƙara 500. Allah ba ni ka. Ɗaya mana. Kai. Har ka mai da Oh, bara ku sai na ba. mai da wasu barayi ma. Har ka mai da mu barayi ma kai. Ban yi ciniki ba ko sai yadda nake sayarwa yana mata takarda yana canza ta ma fashe duba ga waya ta fashe zan canza takarda zan mata menene me zan ci a ciki ni ma Ko dai bai kamata waya ai waya ce. Wannan babanmu ne a sata. Ah. Ka buga wannan. ba za a sai mu ba A in ta siyan ma. Ni da muke zuwa ba sai da rasu mu je mu kawo kaya mu. Kuma ka zo ka raina Kai mana. ba da Allah mu je kawai mu je. na siya 6,000 Ba siyar ba in dai ka siya 10 ka san me mu rage mai in ya siya 10 ko mu siyar mai. kun ga kun san me ne abin da ya dadda mana kashe ma shi din mana ni da ku ba a dogon ciniki mun taba haka da ku To ya me. kudin jiki na bai da yawa ne amma ka san me zai faru na kuma bashi Aha ba. to ku tsaya akwai aboki ina zuwa akwai aboki na kuna zuwa nawa kuke so ku sai da kashe ma shi din kashe mara mai magana kashe Ka san Allah an ba sauki ka ba da 20. zai siya 20 ko Eh. zai siya bari in kira shi Ba san wani mutum ko akwai kuna. kun san Akwai kuɗi a ƙasa. cash zai ba ku cash ba zai da a sayi mun ba ni ba zan muku magana bari mu zai siya kada Kawai sauri muke muna so za mu yi tare da ɗaya ne. hello gwaji kana ina to zan turo in su gurin ka yanzu ne za su zo same ka karka da zan maka bayani zan turo ka ka san ina shagon da ake kana gwaje ba ko me dawa ne kar ba ka kai mu. karka da mu cash an kari cash zai ba ku kuɗin ka san shagon gugan nan inda muka tafi a dawar Qur'an nan Eh. to jikin shagon gugan kuna zuwa ku ce ina gwaji kuna zuwa ku ce ina gwaji ko kuma dai in kira shi ne yanzu nan A bari mu je mu samu ai kar ka Hey! Hey! ni za ki sayan ma waya satan nan ni nake taimaka muku ina sayan wannan waya shine wayo ba za a sayan ba na bi rashin mutunci na yaron nan mu da gwal. Hey! To shine aka ce yau ya ƙara ciwo to yau da jikinsa zai gaya mai. Ai tambaye shi Hey! Hey! Nan ne wajen mai guga ku? Ina ganin ka ma na gane ka. Ina ganin ka na ce wannan dan hannu ne namu ne. Ai gwaje an ce mu yo ta nan ne za mu same ka. Na kai wa wancan ne kuma shi ma ba mu daidaita ba muka ce bari mu zo mu same ka. To sai na ga bari in kawo ma wancan na kai mai 35 ya taya muka ki siyan mar. 35? Eh. Waya ce mai kyau da kake. Tuwa mai da dankuna. Wanda ne da siyan ta wallahi ko ba ka wani. Kai ka siye ta? Yawa. Hey! Mun siye ta 30. Mun cire 5 ɗin sama amma cire mun security. A cire kot. Ka cire security. Hey! Hey! Kana ji waje? Wato abin da yake faruwa shine na dan yi wani danne-danne ne sai ta shiga sai ta makale. Amma ina jin zan rage ma 5,000 ba da 25. Hey! Da gaggawa za. Dan kuna ma. Nuna mai yadda ake cire kuɗi. Hey! Hey! Kar ba ku dawo ya tare da su, ku tabbatar kun kamo su. Hey! Dan kuna ma. In dai ba za su daina sata ba, mu kuma ba za mu daina kame su wallahi Allah. In ka zauna lafiya
ka yi salamun da mu in baka zauna lafiya ba dole kai ta mafarkin gwaje dan bura uwa kai ga sani dan nurin kuwa da ko mana ki mashin ɗin ma ba kamar sabuwa ce ba ne. wallahi ba mu ci gaba da zuwa wancan Hey!